G2000 collection su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, waɗanda suke Hausawa a cikin ƙwaryar birnin Kanan Dabo. So idan ya kai so abinda ba ka zato kake yi. SASEEN. Ba ka gane haske bare duhu sai ka sauka layi. SASEEN. Al'ajab na soko da wannan lokaci ya yi sauyi. SASEEN. Bai da tausayi don kwa bai barin gangar jiki cikin sauki. SASEEN. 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 Zuciya karki yin giza ne garin da ba za na dawo ba. Na yi duba da mada hauniye wanda ya mutu ba za ya dawo ba. Ashe dole kwai hisabi ran da za mu tarar da sarki Allah. SASEEN. SASEEN. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan na kawo ƙarshen mafarki na da kaina. Da na sani da ban kira wuta ba. Da na sani ne ma text ne mata. Baki na alaikum da tuni wannan bata faru ba. Ya gani. Aka ce kina nema na menene? Dama dalilin da ya sa na ce ka zo ina son ganin ka. Ina so zan faɗa maka abin da ke cikin raina ne, saboda ba zai yi in faɗa ma a cikin mutane ba. Ban gane me kike nufi ba. Maganar soyayya kike muni? Ke kina ganin tsakanin ni da ke mun yi daidai, ke a cike budurwata ce. Ke da ka taki ci. Tun muna shi da juna da ki. Magana ta Allah, kada na ƙara jinki kin juya cikin mutane kin ce akwai wata alaƙa tsakanin ni da ke, ko ta kusa ko ta nesa. Na rantsi da wanda raina ke hannunsa kika kare min haka, idan ba sai ne miki rashin mutunci ba Allah ya tsi. Dube ni fa ki gani, wannan ai zuban min da mutunci kiki. Zubar da mutunci ne, ki je cikin mutane kina gaya musu cewa ni akwai alaƙa tsakanin ni da ke. Kina ganin ni da ke mun yi daidai? Ina so ki gane wani abu. Ki tsaya a alaƙar ki da ni kawai, take yar tallace mai kawo abinci ni kuma mai sai. Wallahi al'azima kika kare min irin wannan idan ba sai ne miki rashin mutunci ba, Allah ya tsine min albarka. Ki tsaya kawai tsarin abinci da na gaya miki period, idan kika kara zaki ga tuku kalata. Kamata in tashi in tafi asibiti. Assalamu alaikum, malam tafiya ne? Ala tafiya ne? Kamar yaya? Wannan wace irin abu ne, mutum yana zaune yana hutawa zaka zo ka dame shi. Da tafiya ne ba a tafa zaka ganni ba. Da Allah rabu da ni. Mutum yana ji da rayuwarsa. Nafisa. Malam, da Allah nan za ka kai ni drop.
A'a, lafiya? Baiwa Allah. Yaushe kika shigo cikin mashin din nan? Ni dai ban dauke ki ba da hankali na. Kina ji? Ya haƙuri dan Allah. Dan sauka dan Allah. Wallahi bana cikin jin cewa zan dauki fasinja. Ya haƙuri dan Allah bana son ki sauka. Ya haƙuri dan Allah. Ya haƙuri na ce ki ya haƙuri. Ni na san me yake damuna wallahi tallahi. Bana jin cewa zan dauki fasinja bana bukata. Dan Allah dan Annabi ya haƙuri sauka. Na ce ki yi haƙuri ki sauka. Hello? Hajiya Nafisa. Ga mu nan mun kusan zuwa okay muna ta cikin layin. Okay to shikenan ba damuwa. Sai mun karasu. Ba kika ce Hajiya Nafisa? Na san ta mana gurin ta zan je. Gurin ta zaki je yanzu? Hajiya Nafisa. To mu je in kai ki. Okay to shikenan ba damuwa. Hello? Hajiya Nafisa, ga mun ƙaraso gurin fa. Okay, nawa ne kuɗinka? Haba, ai ba komai wallahi ki bashi. A'a ya ka. Wallahi ki bashi ba komai wallahi. Ai za ta fito ai mu gaisa ko? Oh, ƙawata, har kin ƙaraso? To sanninki da zuwa. Yawa sannu? Ina gaja? Lafiya ƙala aiki. Lafiya ƙala wallahi. Hajiya Nafisa na ciki ne? Ni ce Nafisa. Ke ce Nafisa? Ba ki da ƴar uwa ce ko a ciki Nafisa ko wani? A'a ni kaɗai ce a gidan nan. Hasali nan ma iyayena ne kaɗai suka haifa. Ni fa so yanayi mini wauta ya hana ni samun sauki. Hajiya kika ce baki da ƴar uwa? A'a ni kaɗai ce a gidan nan. Hasali nan ma iyayena ne kaɗai suka haifa. Hajiya a bani kuɗin ko? Ba ka ce ka bar mun ba? Ina bari amma yanzu a bani kuɗin. Wai dama baki bashi kuɗin ba? Neman halak ƙarya ne? Ku bani kuɗi na mana ni na ga dama na ce na bari yanzu ba zan bari ba. Dole ne? Kaga malam. Kin ga da Allah ba. Ni ba matsiyaciya bace. Bashi. Ke ni kike wulla kuɗi? Dalla zo mu je malam ware. Rayuwa kake ba ka gane waye ba fa da ko sarki SASEEN. Banza ƴan iskan yara ne a ne muku kai wani irin iskanci ne irin wannan ƴan iska kawai shi wani irin rashin mutunci ne tsaya mana an kai dan iska ne ka gani ɗan iska marasa mutunci kai ni za ku dinga kawo iskanci da Allah rabu da ni da su ƴan iska shegu ƴan talakawa duk an tara samuwa suna mutane abin da suka ga dama. Subhanallahi Sasin me ya haɗa ka faɗa da yara me ya haɗa ka faɗa da yara lokacin da muna yara ina ne bamu je mun yi wasan nan ba yaro yana wasa a waje ai rahama ne me ya zafi haka bamu san ka da wannan ɗabi'un ba yaushe ka canja haka ne Sasin me yake faruwa haba da Allah kai ma ka kada mun kai ka tara mun kaina a ciki kana ganin yan iskan yara unguwa suna yin irin wannan abin ai ba zan dauki irin wannan ba na rantsi da Allah sai ne maganin yaro wallahi sai ne maganin yaro sai irin magana mun taso tare kuma mu ga mun kana abu ka dawo mana kai dan iska ne
ka dawo in kai dan iska ne ka ga yadda zan da kai. Haba Sasin. Dan iska kawai. Haba Sasin. Me zafi haka? Ka dinga sawa zuciyarka ruwa. Ka dinga shafa mata ruwan sanyi. Ita rayuwar na hankali ake bin. Na fuskance ka. Na fuskance ka da Allah da Annabi da ka je kawai je ka. Ka je kawai na ce. Oh Sasin, mu abokanka ne. Dole mu ga ma gaskiya ko kana so ko baka so. Ba za mu taba ganin abin da zai cutar da kai mu zuba maka ido ba. Me zaman taron? Menene zaman taron in muka baka a cikin irin wannan yanayin da kake ciki? Me ne abun faɗa da yara? Dan Muhammad Rasulullahi ka bani. Dan Allah ka je ka kyale na haba dan Allah. Na ce ma na ji. Haba da Allah. Ko na yi yunkuri zan furta sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi mini wauta ya hana samun sauki. Idan Allah Sasin me yake faruwa ne? Me yake damunka? Duk ka bi ka zama wani iri. To dan Allah, me ya fara kake tuzbar da Allah haka? Zuciyata da hankali na gali sun yi nisan da ba zan iya taɓaka komai ba, ba zan iya dawo da su cikin hayyacinsu. Gali, ban san so yana da tsini wajen karya garkuwar jikin ɗan adam ba, sai dai ya fara a kai. Sasin, ba dai maganar yarinyar da kake taimun bane a kwanakin baya. Ta ce, wallahi, da na san gidansu, wallahi sai na je ko za a kashe ni. To ka kira ta a waya mana, ko bata baka lambar ta bane? Lambar ta ai ba ta shiga. To ni ba ni na gwada, ko Allah zai sa ni ta wata shiga a dace. Ko ka kira lambar ta, ba za ta shiga ba. Ai wallahi, yau da ta ji maganganu marasa daɗi ma kuwa, haka kawai za ta nemi ta jefa min aboki cikin damuwa. Haba. Ok, dama ƙungiyar 'yan adaidaita sau su Malam Sale da su Muntare duk sun ce za su duba ka. Kar ka kawo sanan gidan. Kar ka sake ka kawo min sunan gidan. Kaji. Kar ka kawo min sunan gidan. Ba na son kowa ya zo. Kai ma dan na yarda da kai ne, kar ka sake su zo su san inda nake. Amma ni na kasa gane me yasa kake yin abubuwa irin waɗannan. Ka dinga ɗaukan wata irin rayuwa kana ɗorawa kanka wanda bai kamata ba. Sasin. Ina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko? Ta sanar da ni komai. Mr. McMahon, how are you? Amma yanzu ina muka nufa ki? B21, Palali Guest. You look sweet. I want my happy husband back. I need my husband. Dan mutum mai juyayi da sauya halin ɗaukar ɗabi'ar wata rayuwa. Taimaka min dan Allah. An da kanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumi kamar haka. Lukman mai dogon zango. Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best. Amma ƙarfina yana neman ya gaza. Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta ki fito sarari kawai ki gaya mu. Rijiya gaba dubu, cikinta akwai duhu game da bantu. Ashe akwai wani abu ke na Aisha. Wannan gidan ba ta nan. Mu je. Bincike ya tsananta cikin siffar baƙaƙen kaya. Lukman mai dogon zango. Duka hakan
tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukman series mai dogon zango. Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba. Kira mun mana. Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka bukata ba? Menene amfanin sanin manyan mutanen da kai? Ya cikin mama ina ta jira da fito. Wallahi kuma ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa ka faɗa mun? That's what you keep saying. Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsa zan bi ko naka. Mashirin shirin shiryawa shirin fim ɗin Lukman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman Suleiman Bello Ezi. Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah. Kamar yadda ka raba ta da duniyar nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyar nan. Lukman series mai dogon zango. Manomi cikin gonarsa. Kasuwancin sana'o'in gwari na kayan masarufin yau da gobe a ƙasashen Hausa. Maƙeri da sana'ar ƙerarsa. Sana'ar fawa a bar alfaharin mahauta. Fulani da kasuwancin nono kuka yi ƙaurin suna. Sana'o'in mata cikin rukunin kasuwancin Hausawa. Dukkansu sun yi gamayya cikin zaure ɗaya da morewar kayayyakin ɗinkunan zamani a G2000 collection da ke ƙwaryar birnin Kanan Dabon, Nigeria. Ma'aikatanmu na bisa aiki babu dare babu rana. Muna da samfuran ɗinkunan zamani na maza da na mata kamar haka: skirt, blouse, kaftan, buba, gowns, normal bubu, bridal gown, aro and buba da sauransu. A G2000 collection babu ɓata lokaci, mun tanadar muku da kwamfutocin zamani domin booking don kaucewa halin mantuwa. G2000 collection, farin cikinku shi ne namu. SASEEN. SASEEN. Alaikum salam. An tashi lafiya? Kwana biyu? Kuna gefe? Ko ya labari? Wallahi da zuwa wajen ka na zo kai tsaye. Wai ina mutumin ne? Wallahi mutumin ne yana gida. Bai dan ji daɗi bane kwana biyu. Na samu labari saboda yanzu muka haɗu da gali a hanya ake ce mu aido washi sai na sai bari an zo ta kanas ta Kano saboda in yi confirm saboda kai na san da kai amana ne. Abokin amana ne, abokin amana ne. Ka san da kalau ai ba za ka ki ganin sa a majalisar nan taku ba. Mutum ne ai da yake son shiga cikin mutane. Sosai, mutum ne mai farin jini sosai saboda akwai wata yarinya mai abinci a unguwarin. Kai ka ƴan matan unguwar mu sun suke. SASEEN, wai bayan matan na unguwar mu har can ma ƴan matan yake biya ka? Kuma gaskiya daga Allah ne ba. Wato har can ma tara su yake yi. Ai wannan yarinyar mai abinci da kake bada labari ai a unguwan mu take masifar san shi take yi. Wallahi ina tabbatar ma da gaskiya. Shikenan ni yanzu ka tashi in zaka je ka duba shi kai magana sai mu. Shikenan Allah din na tashi zan kira ka sai mu je. Nagode. Ni ina ganin da wannan zaman da kake a gida gaskiya da asibiti muka je ko allura ne a yi maka. Dali, ban ce ban yarda da asibiti ba ko zan je asibiti ba. Na yi imanin idan na je asibiti na sani za a yi min allura zan samu sauƙi. To amma illar allura ba za ta iya warke min da ciwon da nake na soyayya baiwa Allah nan ba.
na yi imanin ko da an yi min allura na samu sauƙi. Wallahi tallahi tunanin tena nan a zuciyata kuma sai ya ƙara mai da ni. Ni dai kawai na sadu da na fawwala wa Allah. Ina tunani haka jarraba ta ni kuma ta zo ta wannan farin su. A cikin zuciyata nake son Nafisa. Kaga Sadi ne yake kira. Hello Sadi. Ina gidan ma yanzu haka. Jikin nasu da sauki. Okay, to shikenan gashi. Sadi ne. Hello Sadi. Jiki alhamdulillah wallahi. Na gode. Ka gaya musu ba sai sun zo ba, na gode. Allah ya bar zumunci. Ka ce dai ina gaishe su. To shikenan. Amma da na dawo, gaskiya za mu je asibitin. Za mu je, ka je ka dawo din. Yanzu ma abin da yasa ka ga ban takura ka ba, saboda naga ka sha wannan soda. Saboda haka ni zan tafi. Dan an jima na dawo baka samu sauki ba, wallahi sai ka je asibiti. Na dai gaya maka. Ya hana ni samun sauki. Tana shiga amma ba na ji ana daga ne. Ko sun tafi asibiti ne ban san ya aka ya abin ya faru ba. A waya ta kai ga asibiti? Ai yana zuwa ganin likita ne. To mu je asibitin mana mu dubo shi. Kai wallahi ban san asibitin da suka tafi ba, amma in muka je gidan za su yi mana kwatancen asibitin da suka tafi, kaga sai mu je can din. Shikenan ba damuwa, mu je gidan kawai ko? To ai na bar aka mana dan wake yanzu. Ka bari a kama na ba sai mu ci ba. Kai wannan waken nan mun dawo dubiya ci akan gaban mun dawo ya so ma ci kawai. To kawai mu tafi kenan. To bari in rufe shagon na sai mu tafi ko? Tare mana dan sahu sai mu wuce. To da mashin din ya zo ga sama tallake kawai kullu shagon sai ka same ni. Ba to shikenan ba komai, bari in rufe shagon na. SASEEN. Ko na yi yunkuri zan furta sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta. Gara na karya wannan layi ta yadda ba zan ƙara tunata a duniya nan. Zan rufe ƙofata babu wanda zai san inda nake. Sai dai mutuwa ta riske na inda nake. Ba ta san irin fen ɗin da nake ciki na ƙaunarta. Ba ta san irin wahalar da nake sha ta ƙaunarta. Kin cuce ni! Babu mai sanin ran da kadara. Shi yasa na dawo gare ka. Domin cire maka shakku a tare da kai. SASEEN. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ko? ASP Abubakar Ahmad. Ba Salim dan Allah ka tausaya mu. Ba wai biki kai bane. Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawarki. Wato Jummai. Visa Production bounce back with a movie title. Jummai. Sunana Jummai. They are two identical, where fall in love with each other as a result of family saga. Yayi zurfi a cikin zuciyata. Ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Shege ka basa.
idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa. Saboda tana da yawan jin kai da. A shirye nake da na raba dukiya ta. Me ya faru da mahaifiyata? Matukar zan samu jimai. Baka da wani tabo a zuciyarka. Mace ce kyakkyawa idan ba na jimai ba. Kamar zuya ki jimmala jimmai. When the clock is loud, surely the light will be followed. Ko ki ba mu number wayan wani daga cikin family ɗinku? Jummai. Gaskiya haƙurinki yayi yawa. Shin wai dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta? Tabbas ta faɗa. Bana iPhone sai wanda kika fita kafin nan za a sayo miki. Ki dai na kuka zuya ki jimmala jimmai. Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad. Rike ta amana. Ai wallahi ka ji kunya. Duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake. Kuma ka kira wayar baka same ta ba idan. Ki hakuri kaka. In Allah yadda za a ganta nan ba da jamawa ba insha Allah. Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa. Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba? La lillahi wa inna ilaihi raji'un. Directed by the young combatant director Suleiman Bello. Hayya kana rage. Gaba da Allah. Ai muna nan ba dare ba rana. Muna ta faman sauka Qur'ani. It will be available on YouTube platform channel 3A Hausa TV. Don't forget to subscribe the channel. Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta rabe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaya a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce. Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Umar yayi aure. Me? Wannan Umar din Umar mijina? Kwarai da gaske. Ina cikin su. Namiji? Namiji akan mace babu abin da ba zai iya yi ba. Kin san ko Khalisat bata rabu da Umar ba? Amma gaskiya abin nan ya ban mamaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai wannan kice auren cin fuska ne aka yi. Ko da alheri ko ba alheri a daura a tare matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su Najibata sai ta shiga. Saka masa magana Dina. Runtuma masa miliyan 1.500. Me za a yankwana? Me za a maida sha? So me gida me za ka yi a kai? Ni kike tambaya Jamila? Me zan yi a kai? Ga amarya sai ku gaisa. Zinatu. Ka san ta ni? Matata ce fa. Mata dozin. A yau duniya ta canja iyayenmu. Mata dozin. Wai mata. Ina mai baka shawara ba umarni ba. Ka rabu da Kalisa. Ni zan iya sa ƙawayena ko ƴan uwana a kawo min mata dozin. In ya so ka zaɓi ɗaya daga ciki. Wani dalili ne yasa kake takura wa 'yar mutane? Ita kaman kaddara ce a cikin zuciyata. Ni kuma ba na son ka. Ya ake ciki yanzu? Rufe min baki. Ba ka da mutunci? Fita. Kai, ku dakata. Lauke da mu. Ina wayata? Wayar ka kuma yin labai? Waya wannan. Sagir. Zauna, ke. Kar ki zaton cewa ko kuna da yawa. Ina da labarin wannan kilik din naku mata dozin. To ina mai tabbatar muku da sai kun dawo mata single. Kuna yi yunkuri zan furta sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta ya hana ni samun sauki. Sasin, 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 sasin.